wallahi Allah gaba ɗaya ma wayoyi da ake samu gaba ɗaya babu nan wajen Hamisu ma 1.5 ake bi na sai gari yayi da kurkumarin kenan ina ga ya ma wuta ina ga can area na yi na kuma ke bari komai zai lama na je wurin mugun malami an yi skyrim din area ka gane ka baki da an za sa da an cancake kowa da ya zo dole ba sa ka gane ai to bari kuma ba su kuma za su yi gidan uban wane ne mu zare masa karfe mu cuci wanda ba ni shi ne kai ka sai dama na ce ne wanda iya wuya waye zan gani in raga masu waye zan gani in raga masu wallahi Allah kowa ya sai ya ta gori an zo da mun eske ta ko tun da zai ce ba ba ta ba wannan ce da wannan ta tsara ma marmaya mana da karban nan daga marmaya kawai nan mana kai kai saka san ba ko nan kai kai sai waye kai in ya zo da kai baka fanta ce yaran nan fa ba zai bada kayan nan ba sai mun je mun diran masa sai mun nuna mai ba nasi ne wurin wannan ya ga ba shi wannan bai nan za ka ba mu wani ne ko ba za ka ba ba sai muna yankan ma biza da wannan ba a sabon ba kai don baya kai kawo bluetooth din nan mana Allah duk sai ma ka ciro su awa kaga ga wannan ma na daukar wanka ne ai normal Allah ya Allah ba ka wani bane ba ka saka bane a jawalan nan fa ta kawo kuɗi fa wallahi tallahi duk ma wannan zamu je ko santa mu ƙara sai da ragowar ta ko ba ga wani shi da bai ma amfanin zaman ta gurin mu man ne akan ma ya dawo ya ci ta wala amma nake ganin har wani tayi sama yake yi wallahi ba ba mu sheke shi ba wallahi Allah na harkata mu ba za ta yi ai wancan ya buwa ya biya ya rukuni ta bakin boda dole sai an jajirce an ƙara kanka hope a gane ka san ma na sine wani sai mun